Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waɗannan su ne fina-finai guda biyar wanda za mu saki a ranar Lahadi, wannan Lahadin mai zuwa. Kar ku bari a baku labari ga duk wanda suke buƙatar kallon sababbin fina-finai na Indiya Hausa, to wannan damar taku ce. Waɗannan sababbin fina-finai ne wanda muke saki a duk ranar Lahadi, manyan fina-finai. Ba a ranar Lahadi kaɗai ake saka fina-finai ba, don kun ji nace a ranar Lahadi. To a ranar Lahadi ne ake samuwa fina-finai sababbi waɗanda kowa inda ma fina-finan sababbi ne ake sake su a ranar Lahadi. Muna sake fina-finai a ranar Lahadi da ranar Laraba. Dukansu kuma ana samun fina-finai ne sababbi wanda ma ba a taɓa ma fassara ba. Za a fassaro su kuma mu sake su a cikin group namu na VIP na Indiya Hausa kamar yadda kuke gani. Kar ku bari a baku labari, wannan damar ce wanda za ku iya samun fina-finai cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Fina-finai ne za ka iya ɗaukar lamba muka yi muna magana, za su isko ka ne duk ƙasar da kake, za su isko ha inda kake. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin namu na VIP, to ka ɗauki lamba ta mu. Muna saka lamba guda biyu ta Nijar da ta Libya wadda za ka iya muna magana ta WhatsApp ko ta Telegram, za ka iya samun duka wani sabon film da ya fito. A ranar film mai fito a ranar za ka same shi a cikin group na VIP. Wannan damar ce wadda za ku iya samun duka wani sabon film da kuke gani insha Allah. Duk wanda yake buƙatar wannan manyan fina-finai zafafa, wannan kuma na sanin kanku ne cewa Sultan yana taka rawa a zuwa gani ta yadda take samun waɗannan zababan fina-finai, yana fassarowa, yana kawo mana mu kuma muna tura muku a duk inda kuke. Duk wanda yake samun waɗannan fina-finai, to kar ku bari wannan damar ta wuce ku. Wanda duk yake buƙatar fina-finai na Indiya Hausa, wannan lamba ga ta nan wadda za ku ɗauko ku muna magana a kai, ko ta WhatsApp ko ta Telegram. Duka waɗannan fina-finai za ku iya samun su ba tare da kun sha wata wahala ba. Za ka biyan kuɗin ka ne kaɗai, za ka yanzu maka fina-finai za su dinga isko ka a inda kake, babu ruwanka da ka shiga.